Buna sawaze wani gata Koshirin letan jagode cikin yanayin zatona ni dai burkana kai azan warware ta Banda aiki koi bana wanda na su dago kwarina huda su ba wata yumma da na ta kai ka iya sanina ba gani ji ko kafafu wanda la su makarana gani bai riskar fadar hakata ku ya gadarta tunani san jini ina ta kirma dan abin ya girma karfi na tira kun zuciya ta ba wani sako kun san ciwon da na iya taimaka ma babu malam ko murabbi wanda zai iya bayyana ma saka ka kariya ta gaskiya ta ko ina an kayana nan ya fara na bayyana wa itara na tana kususi shi ko baya dadi shewa dai man shine azance kuma ba a kammalawa yake karar da guna da gwani mai kura mai ta Sashi yake iya kasarata
bawo zahiri sai itange waita ya sai bayan babu shi a ma'aunin farko da na karshen makaranta Allah ne ya rike ta Shin akwai wani mai kama ne da abin nan da nake so babu ko cikin misalai shi buwa ya rudu ya kwaso karkaja tarin kalamai shi kana Farlanta bayi a cikin kowace bauta Allah ya kewa shi ya ki baiwa kauni dama ko salati zaka yi sai dai karo kashi yayi ma ya yake yi me yake yi shi da shi suka bar wadama wanda ke yi da wanda ake wa karkaje neman saninta Nana kuma ga kowa ta waje fita Ni kai mu koma makaranta Mun sake yi fara da san Allah ga bayi ba da wai ba in ka bi shi karanta ya rabu ya so ka aiko ba kai kure ba kuma yayi ma gafara duba da nunin kai tabo ba Alfarmar da ba a sakaita Ko fushi Allah idan yayi shi yake iya warware shi Ko yayi nufin azaba in yace a bari ta tashi kai kamar ma bai hukunci sai da burin ra'ayin shi Yadda ya so ba a juyarwa ko kwa a badala ta Barin sake haifar da talauci da musiba da azaba Kalika yi ta kama bayi in bayi koyi da shi ba Dan an saka shi sinadari ne Kai shi kadai a
kallo cikin dukan halitta ga bacci na tabina kuma ga neman abinci kai ko ka san aikin jane ya fi karfin rayuwa ta ya girman ai samu dama dan da bambai sun halitta dan ba hadi a tsakanin haske da tabo sun bambaranta shi haske ne daga Allah ya kasantu to taya zai kasantu ya zaman to mun kasantu mu da shi daya ce ne a a a a a a fakka barta fata sai na burin mura bautu da abin da yake cikin sa himma dai kar mu gajarta duniya ta laira ta dan kalle ta kaba suna duka inda na samu radai sai na gane akwai ubana gashi bani da wasu hijabai duk suna kallon shirina abin nufin da na so rasuka ya wuce ni in kusanta masoyi ko da yaushe kulawa ce yake yi ga masoyi wanda ruhinsa yake neman ya huta sijabai nagarin mun ba su baya na zama bani da kowa sai wanda na bawa zuciya ta kuma banda nufin na yanju koko in san wata dama wanda zan samu wani dan taki ba da shi ba a rayuwa ta da tausayi wataran zai bani dama na zamo a cikin keɓaɓɓunsa da baya ba sirata annabi annabi duba ni